tsohon babban dogarin tsohon shugaban Najeriya Murgai General Sani Abacha da ke neman takara a jam'iyyar Action Alliance yayi irin wannan alƙawari. Kuma a filinmu na ganiman hanya na wannan makon ya tattauna da Ibrahim Isa akan aniyarsa ta sharewa 'yan Najeriya hawaye a lokacin wato a ƙanƙanin lokaci. To amma ya fara ne da yin bayani akan dalilin da ya sa ba a ji ɗuriyarsa ba tsawon wani lokaci. Mun koma bayan fage ne muna aiki masu nauyi na bankice-bankice na sanin matsalolin Najeriya a cikin gida da waje. Shi ya sa ka ga mun yi shiru. Kamar waɗanne abubuwa haka ake taɓowa? A da mun zaci cewa yawancin matsalolin Najeriya mun san su. To sai allura ta tono garma da muka je wata ƙasa. Na gano abubuwan da suka sani sai ya nuna kamar a nan a gaskiya ba mu san abubuwan da suka faru ba da zurfi. Kamar yadda muka gani suke tare da shi domin su suna amfani da tauraron ɗan adam. Kuma mun nemi bayanai da dama sai suka ba mu ɗan wata makafa. Sai muka ga a gaskiya ba mu ma fara ba. Kana nufin abubuwa ne da suka shafi kamar matsalolin Najeriya musamman ma batu kamar na tsaro? Kwarai da gaske tsaro da kuma illolin da suke nan gaba da kuma niyyar da ake da ita na afkawa ita na Najeriya saboda neman dukiyar da Allah ya ba wa Najeriya. Yayi girman matsalar tsaron? Yanzu wajen anamu lissafin shine shekara 21 da wata 6 kenan yanzu. Duka ana yin abu daya kuma an kasa gamawa. Kullum kaga an kashe kuɗi da yawa kuma su yaran ba su fasa kashe mutane ba. Su 'yan tsiraru za ka ga suna da kuɗi da yawa. Abin tsoro anan shine za ka ga battalion ta soja in ka kwatanta ta da ɗan ƙaramin group haka na 'yan bindiga. Kuɗin da ake kashewa a riƙe 'yan bindiga ƙanana ya fi kuɗin da ake kashewa a riƙe battalion a lokacin yaƙi. To zai ka tambaya wa ke ba su kuɗin? Makami da ƙwaya da artashi da bomb da kuma abubuwansu na kwamfuta da suke rike da shi da ake gaya musu ina ne za su bi su je suna cin masojoji ko kuma ƙauyukan mutane kawai ba ji ba gani a kashe mata da yara tsofaffi da maza yanda suke so. To akwai wanda suke aiki da su. To kuma wannan binkicen mu ya kai ga gano waɗansu na waje. To wannan ya fi ba mu tsoro saboda ita Najeriya tamkar mangoro ne. Mangoro kuma in ya nuna akwai masu son jifa su ɗauko. To wannan masu jifan su ɗauko su ne da na gida da na waje ne. Misali yanzu arewa maso yamma inda wannan abubuwan ya fara. To wani zai iya cewa ai Fulani ne na nan ai an san su kaza kaza. Magana ta fi ƙarfin haka fi sabilillahi. Irin zarge-zargen da aka yi ta yi a baya kenan. Duk abin da aka yi na harsashe ba tare da tabbatarwa ba kuskure ne kuma ƙarya ake yaɗawa. Yanzu zan baka wani misali ɗaya ta ran ban so na faɗa waɗansu abubuwan da muka gane. Wani abin tashin hankali mai nauyi shine bindiga da take kaɗo jirgin sama. Ƙasashe huɗu ne a Afirka ake kaiwa amma mazauninsu na zuwa inda suke shigo Afirka ta Najeriya ne kuma ta ruwa ne. Daga Najeriya ake baiwa Congo DRC, ake baiwa Mozambique, ake baiwa Mali. Masu shigowa da shi suna shigowa da shi ne da sunansu 'yan China ne kuma 'yan wata ƙasa ce daban ba China ba. To amma masu siya a nan Najeriya suke, masu amfani da shi a nan Najeriya suke. Mutanen da suke arewa maso yamma a yanzu suke faɗa suna da ita da yawa. Har arewa maso gabar suna rarraba ta. Amma kamar suwa da wane ne to ke ƙoƙarin baza waɗannan makaman haka? Suna da masu sayar musu a nan Najeriya. Su Turawa na waje ko kuma mutanen Asia ne. Idan suka shigo da shi akwai wanda suke sayarwa a Najeriya, su 'yan Najeriya a hannunsu ake siya. A da ba mu san ana haka ba. Kai dai ƙwararre ne a batun fannin tsaro a Najeriya. Shin waɗannan bayanai da kake da su haka me yasa ba ku isar da su ga ita gwamnati domin magance wannan matsalar ba? Ni ba na cusa kaina a komai a rayuwata. Amma idan zan iya tallafa abu ba sai an yi ce na yi ba fi sabilillahi nake yi. Yanzu misali duk tafiye-tafiye da muke wannan ƙasashen ba wani ko a gwamnati ko wani mutum da zai ce ya taɓa ba mu kobo mu je mu kawai saboda kishin ƙasarmu ne. Ka yi batun cewar kamar mangwara ne haka da ya nuna ita Najeriya musamman da kake batun shiyar arewa maso yammacin Najeriya me kake nufi? Abin da nake nufi shine a yanzu gold da Allah ya ba mu zinare ko daga Sokoto, Kebbi, Zamfara, Niger, Kwara kuma da wani bangare ma na kogi duk gol ne a ƙasa Allah ya shimfiɗa. Yanzu ka duba ministirin mu yanzu ta sanin menene ma'adanin da ke ƙarƙashin ƙasa. Abinda za su gaya maka daban abinda mu muka jiyo muke gani da wanda tauraron ɗan adam ya hanga ya gani da yawansa da inda suke
da yawan zurfin inda abin yake a ƙasa abin tsoro ne to saboda haka su sun gani sun sani cinikayyar duniya musamman a mai a yanzu koma za ta yi kan gold ba wai kan naira da naira ba ko kuma naira da dollar ko kuma a ce dollar kamar yadda ta shimfida duniya a da yakin Ukraine da Russia wannan ya nuna a duniya cewa ga inda sabuwar duniya ta fuskanta to idan gold shine zai zama abin cinikayya ko kuma shine zai nuna tattalin arzikin ƙasa na cinikayya to lalle inda za a afkawa shine mu arewa maso yamman nan ita kuma ƙasar nan in ba canjawa ta yi ba akwai matsala misali idan kana da soja sai ka bar sojan nan da ƴan sanda suka shiga aikin kawo zaman lafiya na cikin ƙasa sai ka hada su biyun su yi aiki ai ka kashe sojan in har dai an wuce shekara ɗaya ba su daina tare ba shi sojan nan zai dawo ƙasa ya zama kaman police shi kuma ɗan sanda ne yana kokari shi kuma yana tare da soja zai taso ya rika halaye irin na soja to aikin tsaron ƙasa bai son soja da zai zo ya zama ɗan sanda so duk biyun an rasa su to shekara 21 da wata 6 ana yin abu daya an kasa gama ai babu wauta da shirme irin wannan kudi na bata baka ganin kullun a siyo babu riba shekara 21 ba za a sake salo ba kana nufin wannan arziki na zinare da sauran ma'adinai na daga cikin abin da wasu suke rura wannan wutar rikici don cin gajiyar sa kenan to wannan haka ne dalilin da ya sa ma aka fara kirkiro Boko Haram ai saboda dauki abin da ke can ne Arewa maso gabar ba wani bangaren arewa Afrika kai da ya kai su arziki abin da ake dauka a Zambezi wanda har wani ziri da ya kai har Lake Chad daga sanin abin da tauraron dan adam ya nuna ya fi karfin tunani ko sanin mutum kuma dauka suke kullun Boko Haram shi koba ne ai bari mu tabo batun siyasa zamu koma kan wannan batun tsaron ina aka kwana ne a baya can kai yunkuri ga kuma yanzu an fara kada gangarar a Najeriya tun wancan lokacin zuwa yanzu ina aiki da kungiyoyi da yawa kuma akwai waɗansu kungiyoyi sai suka je suka hada kuɗi suka je suka siyo form to yanzu muka shiga wata jam'iyya da ake kiranta Action Alliance za ka dai shiga takarar shugaban kasa insha Allah na riga na yin tikitin kuma in Allah ya yarda zan shiga ina ganin lokaci yayi za a shiga siyasan gadan-gadan wasu za su ce me yasa Manjo Almustapha ba ka son jibantar manyan jama'iyyun siyasa da aka fi sanin su a ƙasa haka menene manya wajen gurɓata ƙasa yanzu misali wanda yake shugabancin ai babanmu ne mu a idanmu president Buhari mun san shi tun muna ƙanana to amma za ka ga wanda suka kewaye shi su ne gurɓatattun Najeriya suna nan da yawa ba kuma yanda za ka tara gurɓatattu ka ce kai kaɗai za ka tilasta su su yi abin da kake so su yi yanzu in ka zauna ka ce ka ɗora wannan gwamnatin askeli shi da kanta ranar da bayan ya sauka daga mulkin za a zauna a sa ta askeli da yanda suka yi da abin da suka yi da abin da bai sani ba don shi yana cewa duk wanda ya rantsuwa a matsayinka kamar na minista amana da ya bar maka wannan tsakaninka da mutane da Allah to yawancinsu sun zo ganin haka ne kawai sun ta'adin da suka yi ranar da zai fara fahimta na san ranar zai sake tunani da yawa yanzu mu kaddara Manjo Almustapha ka samu nasarar zama shugaban Najeriya wani abu daban za ka yi dangane da tunkarar matsalolin ƙasar nan musamman ma batun tsaro to fi sabilillahi ni da kaina zan fara ƴan ƙasa su zama min shaida ranar da nayi ba daidai ba sai in sauka a hukunta ni kuma ina yadawa wanda duk ya gaji bai so na to ya san yanda zai yi da ni in sun yi sa'a sun kawar da ni wannan ya rage nasu amma mu fa abinda Allah ya shimfiɗa a yi wa Najeriya za a yi komai zafin sa idan ko suwaye misali yanzu kan tsaro da kake faɗa kaga soja duk sojan Najeriya ne ina ganin shi daidai yake da ɗan sanda na da me kake nufi saboda sun riga sun zama ɗan sandan kuma ƴan sandan da kuke da su sun gurɓata ne akwai abinda in zan yi a wata 6 za ka ji tsoron abinda za a yi amma kuma shine gaskiya kamar me za a yi wannan wani sirri ne daban abinda zan yi wa soja ka san in mutum ba lafiya an kai shi asibiti an kai shi ɗakin likita za a yi mishi surgery ka san haka to wannan garan bawul da zafin dole ne kuma akwai abinda za a kirkiro daban saboda kare ma'adanan kutukun kuma ana ba da date time limit misali ba shagantakan nan ta yi wa ta Boko Haram ba wallahi ne zan ce a wata 6 in dai ba ta yi ba dukkan manyan nan sai an rage muku girma kuma za ku tafi gida kuma za a hukunta ku kudin da aka ba ku sai kun fidda shi sai an musu prof a wata 6 a matsayin na shugaban kasa zan je Zambezi can zan koma zan yi hutun sati wurin in wani abu ya taba ni magani yanzu kana nufin kudin da ake kashewa akan tsaro da har ma wasu ke ganin yayi kadan kai kana ga ya wadatar shegantaka sunana Hamza Almustapha kudin da ake ba su a wurina cuwa-cuwa ne shegantakar banza ce ni ba mun yi aikin rike Najeriya ba kudin da ake ba ƙanana daga cikin yaran nan ni ban gan shi ba ban san shi ba
amma mu rike kasar ai kuma mu lokacin mu ba wani wanda zai ce yayi wani shagantaka ya kwana lafiya ka ce shugaba Buhari ya mika wa mutum amana shikenan sai ya bar shi da amanar kai me zaka yi daban da nasa ani na dauki rantsuwa bani da hakuri in kaga ana cuta to mu magana ta kare kowa ya san akwai doka babu jami'ar tsaro ko kuma wata ministry ko kuma wata jami'a da babu dokar da take rike da ita yanda dokar wurin ta shimfida ko mun girman mutum ita zai shiga doka ruwan zafi ne kowa ya sa dan yatsansa kone ya zai amma baka gudun a ce ai Almustafa kuma maimakon demokradiya ya koma yana mulki irin na soji a'a demokradiya doka take bi doka nake bi demokradiya babu doka hauka ne to kai zama a gidan yari shin da wasu da za a ce har yanzu kana kullace da su ko da wani abu daban da zaka ce ka koya zaman da muka yi na gidan yari namu daban ne dan na wani akwai azaba da gangan da aka shirya a cikin shekara 15 shekara 5 da wata 2 ni na san irin azabar da nasha da kuma inda aka kai ni sun riga sun gaya min bazan taba dawowa ba kuma wanda suka shirya su kashe ni suna gaya min ido da ido amma da na fito na yafe kuma na zauna a matsayina na wanda ya yafe saboda makaranta ce Allah ne ya kai ni ba wani mutum ba kuma abinda na gani na koya da damar da na samu na tunani da na karatu da na fahimta Najeriya zama a prison zai saka ka rika tunanin da a waje ba za ka yi shi ba saboda kana jin dadi a waje anan sai na yi wani tunani na zurfi na gano cewa mutum 56 tak sune suka rike Najeriya suka hana ta motsi kuma ba za su bar ta ba shugabanni ne ko kuma dai duk sun hadu duk kala kala ne wannan wata magana ce sai nan gaba za ka san su yanda ka gaggara take wa itace haka suke wa Najeriya kuru duk arzikin kasan su suke hadewa irin wayannan da za su je hutu hutun wata 6 ɗan Najeriya sai sun gano cewa lalle sauki ya samu to amma kana jin suna iya tabuwa waɗannan ga wanda yake da zuciyan zai iya za a iya kasashe da yawa sun sha shiga irin wannan sun fita ni kuma na san cewa za a iya za a yi fushi da kai za su tsane ka don su suke da kuɗi a ko ina kuma abin da suke da shi sun fi kasar arziki ni na sani Manjo Hamza Almustafa kenan.